Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami huda da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan baiwar Allah da kuke gani akwai korafi da muka samu ranar 28 ga watan 12 shekarar da ta gabata 2020 da misalin karfe 3 na dare akan cewa wasu bata gari sun tsallaka gidan wani bawan Allah mai suna Idris Salisu dan kimanin shekaru 65 dake unguwar Kurna a nan Kano. Wanda suka shiga da yunkurin fashi da makami kuma suka kashe shi sannan suka gudu. Bayan samun wannan korafi a wannan daren, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Isani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara a daren nan aka kama mutum ɗaya. Sannan bincike ya nuna mana cewa waɗanda suka yi ta'addancin tunuma sun tarwatse sun bar jihar Kano, wanda ya ƙara tada wasu 'yan Operation Pop Ada ɗin suka fita har jihar Katsina. Suka ƙara kamowa mutum ɗaya wato a garin Daura. To, bayan an samu wannan nasara, kwamishina ya sa an dawo da wannan ƙorafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai ɓangaren kisan kai, wanda aka gudanar da bincike na ƙwaƙwaf kuma aka gurfanar a gaban kotu. To, ikon Allah, abin mamaki, bayan wannan bincike da ƙoƙari da na yunƙurin 'yan sanda a jihar Kano a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai, sai muka ji wani fefe na murya. Wato voice kenan, audio ana yada shi a WhatsApp akan cewa akan wannan dai korafin 'yan sanda da aka zo Banfai, duk ofis din da aka shiga wata mata take fadar su ne 'yan uwan mamacin, duk inda suka shiga sai an karbi kuɗi naira 20,000 ko 10,000. Ofis ɗaya ne ma aka yi musu alfarma, wai aka gaya musu su ba da abin da suke da shi, suka ba da 5,000. Suka ce a mai laifin ma wai an ce ɗaya ya ɓata ba a san inda yake ba an sake shi. Haka zalika kuma tana ƙara faɗa tana cewa a ƙarshe ma ba a basu ba, an musu korar kare, an musu korar kare daga hedikwatar, an sa mofalawa mofol kenan sun fitar da su daga hedikwatar. Sannan a cikinsu ma mutum ɗaya ne tijararre a cikinsu, shi ne ma ya tsaya ya ja da su. To, ita wadda ta yi wannan abu ya sa mutane da yawa suna ta tuttura shi a group da dama na WhatsApp. Shi ya sa kwamishinan 'yan sanda ce a yi ƙoƙari a yi bibiya a nemo wadda ta yi wannan abu, domin a ji ba a san abin da take faɗa. Allah ya ba mu nasara ga wannan baiwar Allah. Mun nemo ta wanda za ku ji daga bakinta da ƙarfi. Me sunanki? Sunana Rabu Garba. Bana jinki. Rabu Garba. Shekarunki nawa? 27. A ina kike da zama? A Kaduna. A nan a ina kike da zama? Kurna. To, ya kike da wannan marigayi? Mahaifina ne. To, ga faifan muryar nan da yake fita, ya kuke da wannan faifan muryar da aka fitar ana ta tura a WhatsApp? Ni na yi shi. Ke kika yi shi? Mm. To, me abubuwan da aka faɗa a ciki? Abubuwan da aka faɗa a ciki shine mun zo nan state CID na ce duk ofis ɗin da muka je sai mun ajiye kuɗi, kuma daga ƙarshe an mana korar kare, an kore mu har guda ɗaya ya yi ɓatan dabo a cikinsu. To, me ya gaskiyar wannan abu da kika ta yaɗawa? Ba gaskiya ba ne ba. Na? Ba gaskiya ba ne ba. To, sau nawa ke kika zo Banfai da aka yi kes ɗin? Ban zo ba. Na? Ban zo ba. To, me ya gaskiya? Suwaye suka gaya miki cewa ga abin da aka yi lokacin da ake zuwa? Ba ku wanda ya gaya mu. A'a. To, ke me yasa kika yi haka? Ba komai. A'a, dole akwai dalili mana. To, ke baki tunanin haka in kika yi kin ɓata wa 'yan sanda yadda suke gudanar da aikinsu ba kuma kin ci musu mutunci? Hakan daidai ne? Ba daidai ba ne ba. To, me za ki iya cewa kan wannan abu da kika yi? Ina roƙon alfarma da su yi haƙuri. Me ji hankalinki ga mata irinku? Kina da aure? Ina da aure. ‘Ya’yanki nawa? Huɗu. To, wani abin da kika sa, kin yi maganganun da sun sa sun harzuka 'yan sanda ana ta yawo da su ana ce musu macuta, wanda ke kanki kin san ƙarya ne. Hakan kina ganin kin yi mutunci kenan? Ba abin kyauta ba. Sau nawa kika taɓa irin wannan abubuwan? Ban taɓa ba. To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, akwai ɗan uwan wannan marigayi, wato za mu ce Allah ya ji ƙarrai, Ubangiji Allah ya gafarta masa kurakuransa. Wanda gashi tun da aka fara wato wannan case, wannan korafi tun daga police station har Banfai, kowace rana da shi ake yawo har Allah ya sa aka kai ga nasarar kama masu laifin nan. Wanda gashi shi kuma za ku samu ƙarin bayani daga wurinsa. Malam, me suna? Sunana Alhaji Umar Ala Sanfage. Shekaru? Shekaru na 74. Ya kuke da wannan marigayi? Da mahaifinsa da mahaifiyata, wasu da wasu da. To, akwai faifan murya da maka kunna maka? Ka gane faifan muryar? Na ji ƙwarai. Muryar waye? Na 'yata ne, ita 'yan mamacin. To,
ya wannan maganganu da tayi tunda ku kuke zuwa an taba zuwa da ita wannan maganganu da tayi gaba ɗayan su kaf babu gaskiya a cikin su ko eh wallahi kun taba zuwa da ita ba mu taba zuwa da ita bata san hanyar CCID ba bata sani ba to tayi bayanin duk inda aka kuka shiga sai kun bada kuɗi 20,000 2,000 office ɗaya ne ma aka ce ku bada abin da kuke da shi kuka bada 5,000 me gaskiyar neman kuɗi a gun ku a ƴan sanda tunda aka fara wannan mu taba ba wani ɗan sanda wani kuɗi ba tunda aka fara abin tunda gari jiyar lemo division har zuwa CCID har zuwa kotu ba mu taba ba da wani koko kuma wani bai taba nuna mana alamun sai an bada wani abu zai yi wani abu ba to me gaskiyar korar kare shi ma da take cewa da kuka zo ko ɗaya mutum da muke zuwa wallahi salin alim muke fita kuma a da girmamawa ana musamman ma ne duk inda na shiga duk ofisin da na shiga sai a dinga baba to yanzu ya kaga wannan abin da ƴar uwarku ta yi wannan abu wallahi ba mu ji daɗin sa ba matuƙa mun kwana cikin bakin ciki sai dai muna roƙon wanda duk wannan abu ya shafa ya dubi girman Allah ya yi hakuri akan wannan al'amari ba mu ji daɗi ba mu kanmu wallahi tallahi ba mu ji daɗi ba ba mu ma yi bacci ba saboda jin wannan abu da ka tobara da wannan ƴata mu ta yi wallahi ya kaji kuma ya kaji wato ya ka kula da yadda ake gudanar da binciken tun daga zuwan ka yadda ƴan sanda suka yi wa kawai wallahi alhamdulillah suna binciken su fi sabilillah suna iyaka kokarin su duk da ma sun kai abin kotu amma ba su fasa yin bincike ba wallahi to ka san wannan abin da ta zai yi yuwa ƴan sanda yadda mutane aka ta yada abin nan ana yada ka bar ga abin da suke kuma wanda duk ƙarya ne baka tana naka din zai dan sa ƴan sanda su dan ji wani abu a zuciyar su akan ta ai dole ne ai kuma ƴan sanda ba ko ni ne aka yi wannan abu muni da ma ba ai abin ba ba a yi mana wannan abun ba mu ji daɗin abun ba barantawa kuma waɗanda aka yi wannan kasafi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un muna roƙon hukumar ƴan sanda da duk wani wanda ya sha wannan al'amari ya shafe shi ya ji bai ji daɗi ba don Allah da Annabi a yi wa wannan yarinya afu a yi mana afu a dukkan mu gaba to ka kasance a jihar Kano ya kake ganin shi kansa kuma shi da ƴan sanda CPI Wuye Sadifi sai yake gudanar da aiki a wannan jiha wallahi tallahi ban taɓa maganin sa ba sai a wannan case din na zo na gan shi ranar Talata wannan sai dai in ji maganin su a radio sai dai in ji labaran su a radio na tun daga manan na tabbatar da mutumin kirki ne kuma alhamdulillah da muka zo gaban shi mun samu tarba ta sosai ta mutunta mutane kuma ya ba kuma kalami ɗibi mana na cewa dan mu harzika ba kuma ran mai bashi ba domin shi an bata masa domin shi aka sabawa fatan mu da shi Allah ya saka masa da alheri Allah ubangi ya saka masa alheri kuma ga sakamakon nan ma yana bin sa tun da gashi a jiya ma mun samu labarin kyautar da Allah ya masa fatan mu Allah ya taya shi riko Allah kuma ya sa ya zama inspector general zuwa nan gaba Allah kuma ya sa ya gama aikin sa da sauran abokan aikin sa Allah ya sa duk su gama lafiya to Allah yake alhamdulillah